Nishadi daga titi. Autan BBC Online TV. To yanzu bawan Allah muna so mu ji wace waka ka fi iya, wace waka muka sa ma zaka iya hawanta. Akwai wata waka wacce zaka ji ana oh no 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 let me see you oh no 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 buga. Okay to DJ sa mana waka. Wake up. Koniko kala. Kala ko yellow. You don't work, you don't try. You don't say you see jai. Kilo come become person matter, person we don't mind. You're a lanta, so So far so good. Koni bajo, let me see you. oh no. Boni bacho. Oh no. Let me buka. Let me see you dey buka. Buta, ABC you dey book. Let me buka. Ta kanku, buwa ta kanmu. Dariya ba faso ba, bana an kasa kwallo. Zale ya gasa kwallo, da dai mara kwallo. Ina ne wannan abinci. Na lura da hannu, kuma kun yi wanka. Limami kuma na san wannan ya iya yanka. To fatan muku gane, mu ba wasa maka zo ba. Bana, yelil. Sawa. Kasabata sawa. Idan mata da yawa dangi ne ni na da suna. Idan har an ka gama bana nan an sha da rabona. Wasa ne ruwa ga yar gora ne mana. Wanne Gidan taron mata ne. In ne taro ba zai na wani koyo ayo. Na zai. Takun yayi wasu sun sake reshe sun kama ganye. Tumbaye da cika duniya kowa tumbaye. Kamar wasa tumbaye ta cika duniya kowa. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.